Mujallar Matashiya. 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 Mujallar Matashiya. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya tare da ni Fatima Abdulhadi Hotoro. A yau muna 8 ga watan Rajab shekarar 1441 wanda ya daidai da 3 ga watan Maris na shekarar 2020. Ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya ce gwamnatinsa ba za ta tattauna da 'yan bindigar da ke hallaka jama'a ba, kuma babu wani shirin yayi musu afuwa a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyara da ya kai wasu ƙauyuka 4 da ke karamar hukumar Ikabi da Giwa domin jajanta musu kan harin 'yan bindigar da ya hallaka mutane sama da 50. El-Rufai ya nemi gafarar jama'a saboda gazawarsa ta kare su daga harin, ya kuma shaidawa mazauna yankunan cewa ya ziyarce su ne domin neman gafarar rashin iya kare su baki ɗaya. Yayin da ya shaida musu cewa suna iya bakin kokarinsu wajen ganin sun takaita hare-haren. El-Rufai ya ce baiwa jama'a tsaro umarnin murkushe dukkan wasu 'yan bindiga domin haƙƙinsu ne kare rayukansu da dukiyoyinsu. Gwamnan ya ce jami'an tsaro na iya bakin kokarinsu sai dai wani lokacin suna shan wahala wajen zuwa ƙauyuka da wuri saboda rashin hanyoyi masu inganci. Daga ƙarshe ya bayyana wa sojojin sama da na ƙasa da 'yan sanda da kuma jami'an DSS yadda suke daƙile hare-haren da 'yan tada ƙayar bayan suke shiryawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da gina gidaje 10,000 a jihar Borno don sake tsugunar da 'yan gudun hijira. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ne ya bayyana hakan yayin da ya karbi bakuncin tawagar dattawa ta jihar Borno da Yobe na mazauna Abuja da suka kai masa ziyara a Maiduguri a makon da ya gabata. Zulum ya tabbatar da tawagar cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bada umarnin gina waɗannan gidaje domin ƙara mayar da jihar yadda take a baya a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cewar gwamnan, tun a makon da ya gabata ne shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince da gina gidajen guda 10,000 a jihar Borno. Sai dai duk da nasarorin da aka samu na yaƙi da ta'addanci, har yanzu ana fuskantar ƙalubalen samawa 'yan gudun hijirar matsuguni da ingantacciyar rayuwa ta hanyar basu ingantaccen ilimi. A jawabinsa, shugaban tawagar Ibrahim Bunu ya bayyana cewa sun kafa ƙungiyar ne don taimakawa ayyuka jin kai ga waɗanda rikicin 'yan tada kayar bayan ya shafa, inda ya ce sun raba kayan abinci da kayan amfani na yau da kullum a jihohin Borno da Yobe. Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar sojojin shugabannin addinai da shugabannin al'umma bisa nasarorin da aka samu a yaƙi da ta'addanci tare da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a jihar. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki ya buƙaci babban kotun tarayya da ke Legas ta yi fatali da buƙatar da hukumar EFCC ta kawo gabanta. Bukola Saraki ya buƙaci kotun ta yi watsi da ƙarar da EFCC ta kawo, inda take buƙatar a karɓe gidansa da ke garin Ilori a jihar Kwara a miƙawa gwamnatin tarayya. Bukola Saraki ya faɗa wa kotun cewa bai kamata ta yi amfani da jita-jitar jama'a da ke cewa an gina wannan gidaje da kuɗin haramun ba wajen karɓe masa dukiyarsa ba. Lauyan da yake tsayawa Abubakar Bukola Saraki Kehinde mai mukamin san ya roƙi kotun ta buƙaci jami'an EFCC su kawo hujjar da ke gaskata zargin da take yi. Babban lauyan ya bayyana cewa akwai buƙatar hukumar EFCC ta fito da hujjar mai gamsarwa kafin a damƙe mata gidajen.
tun a watan disamban shekarar 2019 ne AFCC ta samu izinin kotu na karbe wasu gidajen Bukola Saraki da ke unguwar GRA a garin Ilori da zargin cewa da kudin sata aka gina gidajen. Haka zalika Saraki ya yi magana ta bakin mai magana da yawun Yusuf Olaninyo wanda ya bayyana cewa a filin gwamnatin aka gina waɗannan gidaje. A cewar AFCC Saraki ya sace biliyan 10 daga asusun jihar Kwara a lokacin da yake gwamna, wanda take cewa wannan kudin da aka gina gidajen wannan shine, kuma ya musanta zargin. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bayyana ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka 0809639966. Ku dakace mu. Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na naira 3000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 0809399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce. Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa. Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke mu'amala a dandalin sada zumunta, domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne. Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi. Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar. Kamfani gare ka ko masana'anta? A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi? Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa. Hanyoyin tallace-tallacen mu sun haɗa da sauraro wato audio a turance ko kuma na kallo wato bidiyo. Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa. Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi. Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin Faransu Road a nan Kano. Ko a lambar waya 0800 9639 domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya. Kada dai ku manta. Masu iya magana na faɗin mai talla shike da riba. To barkanmu da dawowa. Ƙungiyar National Watch sun karrama shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano bisa yadda yake ba da gudunmawa wajen samar da zaman lafiya ta fannin wa'azi da yake yi a fannin ƙasa. A faɗin ƙasa, ƙungiyar ta karrama shi ne a matsayin jakadan samar da zaman lafiya da samar da tsaron ƙasa ta hanyar fatahohi da yake bayarwa
da wa'azi a bangaren addinin musulunci da zamantakewar al'umma. Da yake jawabi jim kaɗan bayan karrama shi, shehin malamin ya bayyana makasudin da ya sa ƙungiyar suka ga ya dace su zaɓo shi tare da karrama shi. Cewa an ga wani abu da nake wa al'ummar Najeriya da kuma addinin musulunci da wannan ƙasa tamu, to ya kamata a ƙarfafe ni a bani wannan lamba domin sauran bayin Allah ire-irenmu da kuma na ƙasa da mu 'ya'ya da jikoki su biyo wannan tsari. Kuma wannan tsari ba ma mamaki asalin tsari ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe shehin malamin ya gode wa ƙungiyar da suka karrama shi tare da yaba musu da irin ƙoƙarin da suka yi na zaƙulo shi don karrama shi. Su wanda suka ɗauki nauyin yin wannan, to ina fai musu godiya su ma, kuma ina yi musu addu'a su ma Allah ya karrama su yadda suka karrama, domin ka'ida ce gurin Allah duk abin da kai shi Allah zai maka. Daga ƙetare kuwa adadin mutanen da suka rasa rayukansu a sassan duniya a sanadiyar cutar coronavirus ya haura 3,000, yayin da cutar ta laƙume sabbin rayuka a China da Iran da kuma Amurka. Annobar na ci gaba da bazuwa a ƙasashen duniya. Ƙwayar cutar coronavirus ta harbi mutane fiye da 89,000 bayan ta bazu a ƙasashen duniya. Sama da 60 daga lokacin da ta fara bulla a China a ƙarshen shekarar 2019. Hukumar lafiya ta duniya ta buƙaci illar ƙasashen duniya da suka ƙara kimanin wajen tanadar da hanyoyin samun iska ga marasa lafiya da suka nuna alamun kamuwa da cutar covid-19 wato coronavirus. Yaduwar cutar ta haifar da nakasu ga tattalin arziki duniya, inda hukumar tattalin arziki ta ƙasa da ƙasa ta rage hasashenta na haɓaka tattalin arzikin duniya zuwa kashi 2.4. Tattalin arzikin kasar China, inda wannan cuta ta samu asali, ya yi ƙasa warwas duba da cewa an killace yankuna da dama na kasar tare da takaita zirga-zirgar jama'a. Ko a wannan litinin din sai da kasar China ta bayar da rahoton sabbin mutane 44 da cutar coronavirus ta kashe a lardin Hubei. Rahotanni daga hukumar kasar Saudiya sun tabbatar da bullar cutar coronavirus a kasar. Wannan cuta ta coronavirus wacce ake yi wa lakabi da covid-19 ta bulla ne a ranar litinin a kasar, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta kasar ta bayyana. A cewar hukumar wadda ke dauke da cutar dan asalin kasar Saudiya ne ya taho daga kasar Iran, inda ya yada zango a kasar Bahrain. Ma'aikatar lafiya ta kasar ta ce yanzu haka mutumin nan killace a asibiti, sannan tuni an fara aikin gwada duk mutanen da ya yi mu'amala da su tun daga shigowarsa a kasar don ganin an dakile yaduwar cutar a kasar. A nan muka kawo ƙarshen labaran, sai wanda ya tace labaran Ahmad Haisam ya kuma sarrafa man na'ura, ni da na karanto Fatima Abdulhadi Hotoro nake cewa sai an ji ku.